mu a wajen mu wanda dama an yi amma mu wannan a gurin mu shine na farko wato ainihin ciyaman abokinmu ne tare aka taso da Malam Ahmad a gefen mu shi ma abokinsa ne kuma yaransa ne amininsa a yau wannan rana ta farin ciki ga takaddun gida ne wannan na musamman wanda kai kimanin naira miliyan 5 ya dauka ya ba wa Malam Ahmad ga kullum mota wato mai suna Matrix wanda ta kai kimanin naira miliyan 3.5 ita ma aka dauka aka ce gashi za a ba wa Malam Ahmad a yanzu haka al'umma kuna kallo kuma za ku zama shaida muna godiya bayan haka kuma ya sa masa aiki a airport aiki na yanar gaman go wannan abu uku shine wanda aka yi masa ku taya mu murna Allah saka da alkai. to Malam Ahmad me zaka ce? Allah ya ƙara rufa maka asiri. Yau godiya. Allah ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci, Allah ya raya zuri'a kuma Allah ya ƙara rufa asiri. Amin.